ku danna mana subscribe a channel mai suna Dan Wasa Comedian. Akwai nishaɗi awala. Girma ne, amma Allah shi ne mai girma. Kowa ne in ya taɓa ki da ni za a so no hai kaso a miki magana ki bacci Ke ashe da dan dauri kizo. Ba dan dadu bane wallahi. Aliya ne da wato. Wallahi ba dan dadu bane. ba dan dauri bane ki kira shi ke tabbatun su Allah shi san miki kai sai na gade ma kai inda na haɗu da kai